Farashin kayayyaki a Najeriya sun sauko zuwa kashi 21.88 cikin ɗari. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato MBS ta bayyana cewa ƙimar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ta sauko zuwa kashi 21.88 a watan Yulin 2025 daga kashi 22.22 da aka samu a watan Yulin 2025. Wannan na nuni da raguwa da kashi 0.34 idan aka kwatanta da watan da ya gabata. Rahoton yana nuna cewa hauhawar farashin abinci na shekara-shekara a watan Yulin 2025 ya kai kashi 22.74 wanda ya ragu da maki 16.79 idan aka kwatanta da kashi 39.53 da aka samu a watan Yulin 2024. MBS ta danganta wannan raguwa mai yawa da sauyin shekarar wajen lissafi. Akan lissafin wata-wata, hauhawar farashin abinci a watan Yulin 2025 ya tsaya a kashi 3.12, raguwa da kashi 0.14 daga kashi 3.25 na watan Yulin 2025. Hukumar ta ce hakan ya samo asali ne daga saukar farashin man gyada da farin wake da shinkafar gida da masara da fulawa da dawa da alkama da sauransu. Sai dai a fannin hauhawar farashin gaba daya, rahoton ya nuna cewa a watan Yulin 2025 an samu ƙarin kashi 1.99 idan aka kwatanta da kashi 1.68 na watan Yulin 2025. Ma'ana kimar farashin wata-wata da ta fita watan da ya gabata. Labaran na zo muku ne daga nan Nigerian Update tare da ni Abba Hassan.